La MP mayan abinci. Kudi shege, koya abinci. Wannan kai da ma zan samu gwara ma in hau. Hausa cincin. Na cincin ya zo mana. Ya kawo. Kawo. Assalamu alaikum. Ya, dalla ni ba ruwa zan sha ba kana ana jin ruwa kana kawo mana wani abu. Nawa cincin din? Kai ba gare shi kawai. Sai yanzu Nawa wannan? Nawa wannan? Dubu ɗaya nake so. 1000. Amma kai barawo ne ko? Yau ina sana'a kana ja mun barawo. Ni za a ga na siya. Dubu ɗaya yake. Ga su ya mini ga siro in na ka siya. Na siya. 1000 ko? Ani ma dan ci guda. A ci mana haba mutumi na aiki kawai. Ai irin ku mutanen kirki. Wallahi. Ya aka yi ne. Wallahi ko. To ya gudanar da ba kai ma amma dan rage. Aga dubu ɗaya nake sai da shi amma gane kamar da 1.5. Haka ci ɗaya ko? Yawa ci ɗaya ko? Yayi.